domin kara mana kwarin gwiwa da na like. Idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna subscribe. Danna alamar kararrawa domin sanar da ku da zarar mun dora sabon shiri. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Mulki ko sarauta. Kashi na 17. Kafin Sankara ta ne ya juya ya fice suka bi shi da kallo kawai. Fuska ta dauke da murmushi take kallonsa ta ce, "Ya Bilal, na yi fushi." Shi ma dariya ya yi yana fadar, "I'm sorry, my sister." Suka jira a tare, suka nufi kilas ɗin ta, suna tafiya suna hira cikin farin ciki cikin nishaɗi. Yana zaune a labrari ya tsirawa laptop ɗinsa ido. Ya duba kan neman abin da yake nema, yake sanye sani. Da tunaninsa da hankalinsa sun yi zurfi a kanta, dama haka yake da kofa da naci a kan abin da ya sa a gaba. Nabila ta shigo cike da kwarkwasa, ta iso inda yake. "Prince, sanu da aiki," ta faɗa tana zare madubin idanunta. Bai kalle ta ba, bai kuma amsa ta ba, illa ci gaba da yi da danna laptop ɗinsa. Bata damu da hakan ba, don inda sabo ta riga da ta saba. Ta zauna a kusa da shi, tana fuskantar sa, ta ce, "Prince, ka aure ni. Please, ka saurare ni." Ba tare da ya kalle ta ba, ya ce, "I think na gama magana da ke tun jiya, ko?" Sai ta ce, "Na sani, shi yasa na zo neman alfarma. Idan za ka je Najeriya, na bi ka." Idanunsa a kan katon littafinsa, ya ce, "Naki, shi kuma gidan uban naki fa." Ta ji zafin maganarsa, amma sai ta haɗe ta ce, "Ina son zama da kai ne, ina so na goyi halayyar da kake so mace ta kasance da su, ko za ka aure ni?" Ya ɗan kalle ta bayan ya tsaye da abin da yake yi. "Kina tunanin zama da ni shi zai sa da soki?" Ta gyara kanta tana kallonsa. Ya ɗaga ƙafafunsa haɗe da taɓa bakinsa. Sannan ya ce, "To shi kenan, daga yau ki koyi zama da ni. Ki gani ko zai sa ki aure ni." Murmushi ta ce, "Za ka so ni, Prince, har ma ka aure ni." Ya ce, "Ba zan so ki ba, ba kuma zan aure ki ba. Amma kuma idan kina iya ɓata wa kanki lokaci a kaina, to you are free." Ta yi ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Ina da hope a kanka, ina son ka, Prince, ina son na zama da kai, kuma ina son na aure ka." Sarar bakon nan afiya da ke shigowa, littafin da ke hannunta ne suka wuce suka zube a ƙasa. Nabila kaɗai ta jiyo tana kallonta ta ce, "Ki shigo mana, sister, me yasa za ki tsaya?" A can afiya jin ta ambaci afiya, yasa ya juya yana kallonta. Ta sunkuya ta ɗauki littattafanta ba tare da ta yi magana ba. Ta juya ta fice. To sai abin ya ba wa Aiman mamaki. Ya so matattara takardunsa da wayoyinsa, ya ɗauki laptop ɗinsa kuma ya fice. Nabila ta bi su a baya. Tana kishingiɗe a motarsa, ganin ya fito ya sa ta ƙara tsuke fuska, zuciyarta cike da tashin hankali. Ba ta san yadda za ta kasance ba idan ya amince sai a wurin Nabila. Ya buɗe mota, ya zube kayan da ke hannunsa kafin ya juyo yana kallon ta ce, "Menene, afiya?" Ta tunzure bakinta, tana ƙoƙarin tsaye da hawayenta kar ya fahimci halin da take ciki. Sai ya ce, "Tunda ba za ki magana ba, shi kenan, shiga mota mu je gida." Ta zagaya za ta shiga mota, kenan tuni Nabila ta riga ta shiga gidan gaba. Ta juya tana kallonsa a shagwaɓe, ta ce, "Wace ce wannan, me yasa ba za ta zauna a baya ba?" Sharaf Nabila ta yi, "Haba kanwa mu, idan matar yayanki ta shiga gaba,
To menene? Da mamaki take kallon sa tace matarsa Ashau. Ai kuwa kafin ta yi magana, Aiwan ya ce, Shigo mota mu je afiya, na gaji da tsayuwa. Tace yaya ne fa a gaba nake so na zauna. Kedubi Nabila ya ce, Ki dawo baya, ki bar ta zauna a gaba. Ta daure fuska ta ce ni ma a gaba nake son zama yace tunda a gaba kuke son zama ni zan koma a baya ki afiya ki tuka mota ta karbi makullin tana kokarin shiga motar ta ga Nabila ta koma baya ita a dole sai tare da shi za ta zauna sai ta maida murfin kofar ta rufe tana fadin ai ni ba direba dinki bace da zaki hakin sai a baya da tuka ki mai da hannayenta a girjin da ta yi ta rungume Aiman ya fito fuskarsa a murtuke ya ce duk ku biyun ku zauna a baya nan fa aifiyar ta ce amma yaya ka san ni ke zama a gaba ko wace ce ita da ba za ta zauna a baya ba ai ba motar gidansu ba ce ta ce ta je ta hau drop mana Nabila ta harzuka karki ne muke rina min wayo dan kin ga ina lallaba ki albarkacin yayin kike ci da kin san baki isa ki ce na hau drop ba a gidan ku zan zauna koda abin da zaki yi min ne Afiya ta girgiza kanta tana fadin bana son na ci albarkacin sa idan shi da ke ta kama da sarauta ya kasa baki umarni ki bi Ni zan yi amfani da ƙarfin mulki na ɗan ba za ki shiga wannan motar ba. So idan kina da zuciya ki je uban naki ya siya miki. Tas kake ji Nabila ta ɗauki fuskar Afiya da Mari ai kuwa wata ankara ba Afiya ta kai mata nata da lafiyayyen hannayenta jiyo wadda za ta yi amani ya sake ɗauke ta da Mari. Sannan ya ce for what reason zaki mare ta who the hell are you da zaki mare ɗan wata wace ce ke da kike ta kama da shi mulki ko sarauta da har zaki daga hannayen kike mare ta bazan dauka ba so ki kiyaye nan gaba ta hade bakin cikin ta da tozarcin da Afiya ta yi mata da Aiman yayi mata yau a gaban jama'a ba dan so ba da yau ta bar Aiman ko da shi ne abtan maza amma ba yanda za ta yi Afiya ta ji daɗin yanda Aiman yayi kuma ko ba komai ya nuna mata matsayinta ko banza kuma ta rama maranta amma fa ta ji zafinsa sosai ta buɗe motar tana hawaye ta ɗauki littattafanta ta juya ta bar su tana ci yana kiran sunanta ta yi masa banza ta sami drop ta shiga cike da takaici ya shiga mota Nabila na kokarin shiga ya ja wani uban burki ya fito yana kallanta ya ce you are very stupid ke wace irin banzar mace ce kanwata ba ta shiga motar ba ke kike tunanin za ki shiga Afiya ta hau drop ballan tana ke wata banza idan dole ne sai kin bi ni ke ma ki je ki hau drop ya ta dogon tsaki ya shiga motar ya zata da ƙarfi ya bar shi a nan tsaye ita kan ba ta yi fushi ba kuma ba ta ga laifinsa ba dama an ce so ba hana ganin laifin masoyi ita ma ta hau drop ta bi su tunda ya iso gidan ya nufi sashenta amma sai ya sami kofar ta a rufe ya dawo kicin yana tambayar sunan na Afiya fa cike da girmamawa ta ce yanzu ta shiga sashen ta ba tare da ya sake magana ba ya haura sama bai sauko ba sai wajajen goma na dare ya fito daga sitting room sunan ne da Nabila ne kawai a falo suna kallo yace sunan na Afiya fa ta ce tunda zu bata fito ba ya zaro ido a waje ya ce kina nufin ko abinci ba ta ci ba
alamar bata ce. Ba tare da hankalin Nabila ba, ya juya ya haura saman, ya ɗauko ki ɗin sashensa ba, ya ɗauko ki ɗin sashenta. Ba ta falanta, ya nufi ɗakinta daidai lokacin da ta fito toilet. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta, ta ɗauke kanta daga gare shi. Ya tsara mata manyan idanunsa. Sanye take da rigar wansu ‘yan mitsitsiya iya gwiwarta mai hannun bes, amma ba lallai ba ne ga hango jikinta. Ta yi matuƙar yi masa kyau. She looks very sexy. Ya kasa ɗauke idanuwansa a kanta. Ya tako inda take tsaye, fuskarta a ɗaure, ya ce, fushin me kike kuma, a kan wani dalili zaki hana kanki abinci? Kina so ki haɗa ni da sarki ne? Ta dube sa kafin ta ɗauke kanta daga gare sa. Ta ce, ba komai. Ya yi shiru yana kallonta. Tare da nazarinta, ya roƙo hannayenta suka wuce kicin, yana fara ita. Ya kalle ta, ya ce, me kike so ku da girka miki? Ta tunzure bakinta, kuma idanunta ya ciko da ƙwalla. Ki yi min magana, kin san ba zan tsaya ina roƙonki ba. Ta ce, ina roƙonki ba. Ta ce, ba komai. Sanya ce ta shigo kicin ɗin tana dariya. Afiya ya ce, kin ga ma’aikatan gidan nan za su taru a kanmu, suna min dariya. Aiko hawayen da take maƙalewa suka zubo. Ya dubi Sanya ne, ya ce, me take ci da daddare? Haɗa min yanzu. Ya dube ta yana faɗin, kin fiye shagwaba Afiya. Ashe haka, ai me ke fama da ke? Sanya na ta haɗa mata ta bashi. Ya karɓa, ya ja hannun Afiya suka fito. Nabila na zaune tana kallon su, ita ma hankalinta na kan Nabila, cike da mamaki ganinta a gidan. Wannan lokacin har suka haura sama tana kallonta. Shi ma ya lura da Afiya ba ta son Nabila. A ƙasar kafe suka zauna, fuskarsa ɗaure, ya tura mata plate a gabanta, ya ce, ki yi kicin, ya ina jiranki. Ganin ba alamar wasa a tare da shi, ta so mace ba ƙaƙƙautawa, sai da ta ƙoshi ta ɗora da ruwan lemu. Ta dube shi a shagwaɓe, ta ce, na ƙoshi. Bai dube ta ba, ya ce, to ki je ki kwanta. Ta tashi ta nufi hanyar fita, ya ce, yau ba a nan zaki kwana ba, tunda kina fushi da ni. Ki zo ki gaya min me ke tsakaninki da Nabila. Ta shagwaɓe fuska tana faɗin, ba kai ne zaka aure ta ba. Ya zaro ido ya ce ni? Afiya ta gyara kai, alamar eh. Ya ce, wa ya gaya miki haka? Ta ce, ai ni nace tana faɗin tana son ka aure ta. Ya yi ƙasaitaccen murmushi. Sai kuma aka ce miki, ni zan aure ta? Ko ke da kike matata, ai aura miki a kai. Cikin jin zafin maganarsa ta ƙarshe, ta je ta hau gado tana hawaye. Ya je ya rungo mata yana faɗin, gaya mun, baki so na so ta ne? Ta gyaɗa kanta. Ya ce, me yasa? Ta yi shiru, kina so na ne? Nan ma ta yi shiru, ya ce, tunda tana so na, ni ma zan so ta. Ta yi saurin janye jikinta daga nasa, ta maida jikin filo, tana kuka. So sai ji hankalinsa ya tashi a karo na farko zamansa da ita. Kar da ya Afiya ta kamu da sansani, idan kuwa haka ne bai san yadda zai yi da ita ba, tunda ba san soyayya yake mata ba. Baya ga soyayya jini, ba wata soyayya da yake mata. Kashe fitilar ɗakin ya juyo da ita, ya haɗa fuskar shi da nata, tata numfashinsa har suna tsarki da juna. Yana jin bugun zuciyarta cikin muryar da ya ce, I'm just kidding, ba na santa, ba macen da nake so.
Afiya ta mai da kanta a jirjinsa tana shan kamshinsa. Tana shan kamshin jikinsa. Ki daina damuwa da Nabila, kina wahalar da kanki a kanta tunda ke har kin same ni. Nan ma shiru ta yi. Me yasa kike yi? Me yasa kike kishinta? Murmushi ta yi tana kallonsa ya ce, ko kina so ni? Ta kiɗa kai haɗa darbar fuskarta da tafin hannunta. Ya tsaya yana kallonta kafin ya sumbace ta a goshinta yana faɗin I like your dress, yau kin min kyau. Ya kwantar da ita haɗa da zurar harshensa a bakinta. Wani abu take ji tun daga tsakiyar kanta har zuwa tafin ƙafafunta. Ta yi ƙoƙarin janye jikinta daga nashi. Cike da tashin hankali ya sake ta haɗa da binta da ido. Yana karanta wokinas ɗinta. Tana da ƙarfin hali. Tsiwa ga jan aji. Bugu da ƙari tana taƙama da kuɗi da mulki amma ba ta rabawa a fannin soyayya. Lokacin farko da ya janyo ta zuwa jikinsa ya rungume ta ya sanya hannunsa cikin sumar kanta. Cikin wani salo da ƙwarewa na sanin wakinas ɗin duk wata lafiyayyar mace banda kakkarwa da rawa da jikin ta ke yi cike da tsoro da fargaba da razana na rashin sabo sai dai duk wata gaba ta jikin ta ta karɓi saƙon da ɗan jinin sarauta ke aikawa ta cikin gashin harta har izuwa dukkan sassan jikinta. To, masauraro a nan za mu dakata. Mu kasance da ku a gobe inda zan kawo kashi na 18. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Arewa Friends TV, ku ci gaba da liking da comment na ra'ayoyinku can gyara ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da yin wannan share a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Nagode da kasancewa ku cikin tashar Arewa Friends TV.